in ka samu abu hudu dan baka samu duniya ba, manzo Allah ya ce karka da matukar ka samu abu hudu, sai manzo Allah ya ce hifzu amana, a samu kana tsara amana. Na biyu sidqul hadisi, a samu maganarka tana zama gaskiya. sai manzo Allah ya ce husnu khaliqa, a samu kana da kyan hali jama'a suna yaba maka. sai manzo Allah ya ce iffatu tu'ma, a samu baka yawan cin abinci, kana sassauci ta wajen ciye-ciye. waɗannan abubuwa guda hudu manzo Allah ya ce in ka dace da su to wallahi karka damu dan baka samu komai a duniya ba. wannan sai ya zama hujja da ta sa ibn al-qayyim jauziya yake cewa abu na farko wanda ke zama sharadi na tsiran dan adam a filin hisabi, ya tashi a lahira yana da gaskiyar magana. idan kana da gaskiyar magana